gaske kenan nake wallahi maka a sai da fili shi fa komai sauki wallahi duk rinsi ba dai police za su kai mawa ba kuma ko ne garin na gaba daya a sai da wallahi a sai da ai bari in san da kai ka gani ko an ci ko sun ce da iyaye da kakanni ne to wasu waye ne masu iyaye da kakanni a garin nan ai mu da masu iyayen filin malam ta ne a san yara suna gungun ana shaye ko wannan guri ya lalace kato da gora a kawo a kife su a wajen ai sai mun gyara garin nan abin ya zama wanda dare to garin ta nan ne muke samun abincin da ake ci na ce maka filin nan a saida shi ko Assalamu alaikum. wa alaikum salam Barkan ku dai. yawa Ya harkoki. Ya jama'a. Ƙara na kawo. Yaron ka dan ilu na gani a ɗakin matata. ƙarya yake Yaron mai gari dan ilu na gani a ɗakin matata. sharri ha a fada Na rantse da kwaran fasa kan natsa. Na rantse da ka watsa ko dai a mafarki ga dan ilu na gama yaron ka dan ilu na gani a ɗakin matata jiya. kayan shi kawai je a kai a'a ni ina ma zargin hadda su Ah. akan wannan in dai adalci ne kai ka san ni Ai, ka aka ce tuna. a garin da aka ce fadan malam hudu Yaro ya yi banna. a mafarki Yaro ya yi banna. kira mun dan ilu isauri sabon mai gari ne yau kira mun dan ilu wallahi aka gane dan ilu bai da laifi hukunci da tsaura za a ɗauka a kan shi za ka ci ubanka wallahi za ka ci uban duk da har mai gari ka saki yayi zagi a kan shi ma ka tafi kai dan ilu barka da zuwa kalle ni nan barka da zuwa na taba wasa da kai kada mu ganin dariya na duk wannan ka san shi Uwar gida. kai wallahi ban san shi ba. Ni na wajen nan ma rumus a ɗakin matata jiya. dakata kowa ya shiru da baki hukunci ya zama waje na kai munafiki ne waziri me hukuncin wanda ya yi kazafi bula 120 120 ko to wannan kazafin ta wuce kazafi Gaskiya. dan ya rima mai jiran gado dan ido Saboda Allah ba ka bane gaskiya ba. kazafin ya rima kai yin mutane shiru munafiki kukan munafinci hukuncin kisa ta hanyar rataye